tara na Bas Bature na zuwa muku a YouTube channel namu na Elite Visuals tare da ni Hadiza Abdullahi Isge. Idan muka waiwayi shirin namu da ya gabata, mun kwana a inda Taci ya tsinci jaririya yayin da abokinsa Uzair da matarsa suka zo. Matar ta tsaftace wannan jaririya sannan ta faɗa musu ta mace ce, kana ta ba su shawara da su garzaya asibitinta domin a duba lafiyarta. Fara ce sol, har wani shining skin ɗinta take yi saboda tsabar haske. Natural beauty ce, ba komai ya fi jan hankalinsu ba face kwayar idonta mai launin ruwan toka wato ash color. Ta ciza har ƙyalli take yi. Sumar kanta brown color ce, coily mai nannaɗe har saman goshinta wani kwantaccen gashi ne, kuma kan nata a cike yake da yalwataccen gashi. Ga ɗigon hancin Allah ya bata, ga kuma ƙaramin baki mai ɗauke da siraran labba pink color kamar an shafa mata jan baki. Saboda tsabar farin ciki, Taci ya kalli gabas ya yi sujjada yana kuka yana gode ma Allah. Ka fara tsarkake jikinka mana. Uzair ne ya yi maganar. Murmushi suka saki gaba ɗayansu a yayin da suka kalle shi. A yayin da suke kallon shi, ina taya mu farin ciki sosai Anila, wannan kyautar Allah ce gare mu. Na ji daɗi da Bainazir ba ta yi tunanin kashe jaririyar ba. Murmushi Anila ta ɗanyi. Ji nake kamar na fi mahaifin yarinyar farin ciki. Yau rana ce mai cike da tarihi, ranar da Taci ya zama uba. Murmushi suka kuma saki a tare. A lokacin Taci ya ɗago daga sujjadar, hawaye sharkaf akan fuskar shi. Ba zai iya misalta irin farin ciki da yake ciki ba. Miƙewa ya yi tsaye ya koma gabansu. Hannu ya miƙa ma Anila ta bashi bebin. Make mashi kafaɗa ta yi tare da mishi nuni da idanuwanta. Sai lokacin ya tuna da yadda jikin shi yake. Duk ya ɓace da jinin bebinsa da ya ɗauka ta ɗazu. Murmushi ya saki da sauri ya kama hanya zuwa bedroom ɗinsa. Within minutes sai gashi ya dawo jikin shi sanye da jallabiya. Ya gyara jikin shi, miƙa mata hannu ya yi ba tare da musu ba. Ta miƙa mishi ‘yarsa. Ya sa hannu biyu ya karɓi abunsa. Sosai ya ƙanƙame ta. Ya tsare ta da idanuwansa yana kallonta. Sai faman mutsu-mutsu take yi. Ta tura yatsanta ɗaya cikin bakinta sai tsotsa take yi. Ba komai ya fi ɗaure mishi kai ba a game da yarinyar face kwayar idonta. Kaf danginsu babu mai irin launin kwayar idonta, sai dai ko a cikin dangin mahaifiyarta. Cikin sanyin murya ya soma magana yana kallonta. Ke kyauta ce a gare ni, ke kyauta ce a gare ni. Ina son ki sosai. Allah ya raya mun ke bisa tafarkin addinin Islama. Allah ya bani ikon kula da ke alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mun ki. Allah kuma ya sa ki zama silar farin cikin mu. Haka ya dinga jero addu'o'i. Su Uzair suna amsa mishi da amin, amin. Shin wane ne Zahir Tajuddin? Tajuddin ɗan asalin wani ƙauye ne da ake kira Buzaye, wanda ke a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Danja da ke a jihar Katsina. Haifaffen ɗan garin ne, nan ne tushen shi, a nan danginsa suke. Mahaifin shi da mahaifiyar shi auren zumunci ne, ‘ya'yan wa da ƙani ne. Malam Zahiru shine sunan mahaifin shi, mahaifiyar shi kuma Yahanasu. Tun da suka yi aure Allah bai ba su haihuwa ba. Abun tun bai damunsu har ya fara damunsu. Mutanen garin har sun fara yi musu surutu akan rashin haihuwa. Haka danginsu ma sun fara tanka musu akan haihuwa, musamman Dija mahaifiyar Malam Zahiru. Kullum mitar rashin haihuwar matar shi take yi. Ita dai burinta a haifa mata jiko. Sun shiga mawuyacin hali har shirin zuwa asibiti suka yi don a duba lafiyarsu a gano inda matsalar take. A wannan lokaci ba su da babban asibiti a yankin, sai da suka yi tafiya zuwa cikin jihar Katsina. Suka sauka a gidan Balaraba ƙanwar Yahanasu da ke aure a cikin garin.
sun samu kyakkyawar tarba a wurinta. Haka mijinta ma ya yi farin ciki da zuwansu, domin kuwa Malam Zahiru abokin shi ne ta silar shi ya haɗu da Balaraba. Kwanansu ɗaya a gidanta. A washe garin ranar suka je asibiti aka duba su. A ƙarshe dai likita ya tabbatar musu da cewa lafiyarsu ƙalau. Lokacin haihuwarsu ne bai yi ba. Su ci gaba da addu'a kawai. In dai suna da rabon haihuwa a duniya, to za su ga jininsu duk daren daɗewa. Kwanansu 3 a Katsina suka dawo nan Buzaye. Ko ba komai hankalinsu ya ɗan kwanta tunda an tabbatar musu da cewa ba su da matsalar haihuwa. Bayan tsawon lokaci da yin aurensu kusan shekara 25 kenan. A wannan lokaci Allah ya kawo ƙarshen koken rashin haihuwarsu, wato Yahanasu ta samu ciki. Saboda tsabar farin ciki har 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima suka shirya aka kira masu kiɗan ƙwarya aka ci aka sha. A kwana a tashi Yahanasu ta haifi kyakkyawan jaririnta wanda ya ci sunan shi Tajuddin, sunan mahaifin Malam Zahiru. Tun yana yaro suka ƙwallafa rai a kan shi, kowa son shi yake yi. Kuma tun daga shi Allah bai ƙara ba su haihuwa ba har suka tsufa. A lokacin da Taci ya fara girma, kawun shi ƙanin mahaifin shi ya ƙwallafa rai akan su bar mishi yaron tun da ba su da hali. Yana so ya ɗauki nauyin karatun shi a can inda yake aiki jihar Jos. A lokacin kin yadda suka yi saboda shi kaɗai ne ɗansu wanda suke kallo su ji daɗi a duniyar nan. Sun fi son ko da yaushe ya kasance a tare da su. Babu yadda uncle ɗin nashi ya iya, dole ya bar musu abunsu. Amma duk da haka sai da ya taimaka musu da abin da za su kula da shi, don kafin tafiyar shi sai da ya tabbatar sun sanya shi makarantar boko da islamiyya tukun ya tafi. Tajuddin tun da ya taso yaro ne mai hankali da nutsuwa. Akwai na annabawa wato haƙuri. Mutum ne mai son jama'a, ga son ibada, ga tsafta, san bai da wata damuwa a rayuwar shi. Ga kyautata ma iyayen shi, tun yana ɗan shekara 15 a duniya yake kokarin ɗaukar nauyin iyayen shi. Wasu ayyukan na mata duk ya iya su, share-share, wanke-wanke, wankin kayansu da guga, ɗebo ruwa a rijiya, hatta girki. Mafi yawan lokuta idan ba makaranta, shi yake zama ya girka musu abinci. Shi yasa a kullum iyayen shi suke ƙara son shi, kullum cikin sanya mishi albarka suke yi. Bayan Tajuddin ya kammala secondary school, wannan uncle ɗin nashi da ke a Jos ya ƙara kawo musu ziyara. Ai tun da ya yi arba da Tajuddin ya ga yadda ya sauya, ɗan kyakkyawan matashi nan fa ya ƙara sa naci akan su bar mishi yaron ya tafi da shi can, ya sanya shi jami'a. Dama yana da ɗaya tilo mai suna Uzair. Burin shi ya haɗa su wuri ɗaya su yi karatu a tare. Nan ma suka ki amince mashi. Haka shi ma Tajuddin ya kafe akan bai son zuwa, ya fi son zama da iyayen shi. Babu yadda uncle ɗin bai yi da su ba, amma suka ki yadda. A ƙarshe ya yanke shawarar zuwa gurin mahaifiyarsu DJ. Lokacin da ya je wurinta sosai ya tunzura ta, ya nuna mata irin albarkar da za su samu da yaron idan ya tafi da shi birni. A ƙarshe dai har da cin hanci ya ba wa uwar tasu. Da yake tsohuwa Dija akwai shagen son kuɗi, shi yasa ko tsakanin shi da Malam Zahiru ta fi ji da shi, saboda duk in zai zo Buzaye sai ya haɗo mata 19 na arziki. Haka idan zai tafi ma babu yadda Yahanasu da Malam Zubairu suka iya, ba da son ransu ba. A wannan lokaci suka rabu da Tajuddin, suna kuka yana kuka. Gwanin ban tausayi, duk da uncle ɗin ya yi musu alkawarin duk in suka samu hutun makaranta zai turo musu shi. Har da mai aiki ya ajiye musu a gidan wadda za ta ci gaba da kula da su kamar yadda Tajuddin yake musu. Hatta ginin gidansu sai da ya sabonta musu shi. Bayan tafiyar su Jos, rayuwar Tajuddin ta canza sosai. Yana samun kyakkyawar kulawa a wurin uncle ɗin shi da kuma matar shi Hajiya Adama. Ga kuma aboki da ya samu ɗan uwan shi Uzair. Wata irin shakuwa ce a tsakaninsu. Kullum suna tare. Dare da rana a tare uncle Abdallah ya sanya su a university, kuma course ɗaya suke karantawa ɓangaren jarida. Da yake ra'ayinsu ya zo ɗaya,
Duk in lokacin hutu ya yi sukan shirya shi da Uzair su tafi buzaye wurin danginsu. Har hutunsu ya ƙare tukunna suke dawowa gida. Bayan wani lokaci Tajuddin da Uzair suka kammala digiri ɗinsu. Dama kuma tun kafin su yi graduation kowannensu yana da budurwar shi wadda yake da burin aure. Taj dai wata ɗiyar hamshakin mai kuɗi ce ɗan siyasa. Allah ya haɗa shi da ita kyakkyawar gaske. Asalinta ma Hafkas ce. Mahaifiyarta Balarabiyar Egypt ce. Mahaifinta kuma Bahaushe ne gaba da baya. Sunanta Benazir. Sam ba ta da sauƙin kai. Mace ce mai matuƙar ji da kanta. Sam ba ta mu'amala da mutum idan har mahaifin shi ba shahararren mai kuɗi ba ne kamar mahaifinta. Kuma ba a taɓa ta a zauna lafiya. Shi yasa kowa yake shakkar shiga gonarta. Ƙawarta ɗaya ƙwallin kwalwa da jininsu ya haɗu da ita, amma kuma halinsu ya sha bambam. Anila mace ce mai sauƙin kai, ita kanta 'yar masu kuɗi ce, amma bata ɗauki duniyar da zafi ba. Tana bin komai a sannu, ga tarin ilimin addini da take da shi. Dukkaninsu kowa da kwas ɗin da ya karanta. Ita Benazir Business Administration ta karanta, Anila kuwa Medicine ta karanta. Tun kafin ma ta kammala karatu, mahaifinta ya gina mata private hospital mallakinta. A tare suka yi karatunsu ƙasar Germany, ita da Anila. Farkon haɗuwarsu a cikin jirgi ne suka fara sanin juna. A lokacin za su tafi Germany ƙaro karatu. Sun zauna a seat ɗaya cikin jirgi. Kasancewar Anila bata cika shariya ba, ko ba ta son mutum takan gaida shi har ma ta ja shi da fira. Ita ta fara yi ma Benazir magana. Suka fara fira sama-sama. Tana ta shan ƙamshi sai gashi daga baya da suka isa ƙasar Germany sun kuma haɗuwa a university ɗaya. Sun yi mamaki daga nan kuma suka kulla zumunci. Bayan sun yi digiri suka dawo Najeriya sati ɗaya da dawowarsu. Suka shirya zuwa shopping mall domin yin siyayya. A nan Allah ya haɗa su da Tajuddin. Su ma ranar sun je yin siyayya. Ba su sha wahala ba wurin samun amincewa daga wurinsu. In a short time, soyayya mai ƙarfi ta kullu a tsakaninsu har ta kai su ga yin aure. Wannan shine farkon haɗuwarsu. Taj bai tashi sanin wace ce Benazir ba, sai bayan da aka shafa fatihar aurensu, aka kai ta gidan shi, ta hana abokan ango shigowa siyan baki. Dama ko time ɗin da aka kai ta gidan, family ɗinta ne zalla babu kawaye, don ba ta hulɗa da mutane. Anila ce kawai aminiyarta da aka yi musu aure rana ɗaya. Sati ɗaya suka yi suna shan soyayya. Ta iya tarairayar miji da ba shi haƙƙin shi akan lokaci, sai dai bata iya girki ba, kuma bata iya gyaran gida ba. Daidai da gyaran gado wannan bata san ya za ta yi shi ba. Saboda tsabar sangarta ta da aka yi, ranar da ya yi mata complain kan cewa ta yi mishi girki, sai cewa ta yi ba a halicci hannayenta don su girka ma ƙato abinci ba. Tsabar ɓacin rai kamar ya rufe ta da bugu, bata iya komai ba sai danne-dannen waya ko sallah sai ta ga dama take yin ta, don wani lokacin sai dare take haɗa sallar azahar da isha da magariba duk ta yi su a lokaci ɗaya. Salatul fajr kuwa sai karfe 10 na safe take yin ta. Idan ya yi mata nasiha sai ta ce ai ba kabari ɗaya za a binne mu ba. Mummy ta sanar da ni cewa in yi sharholiya ta san raina. Aljanna ta mai rabo ce. A wannan gaba muka kawo ƙarshen littafinmu na wannan mako. Fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don sauraron sabon shirinmu na kurkukun ƙaddara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa domin ya sanar da ku sanda muka ɗaura littafinmu. Kada a manta a latsa mana like. Taku Hadiza Abdullahi Izge ke cewa ma tara wani mako.